A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar da yadda muka saba muke kawo muku jerin gwano na waɗannan abubuwa da suka shafi saya da sayarwa, sana'o'i da kuma hada-hada na kuɗaɗe na yau da kullum. Kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Magaji, ni ke jagorantar ɓangaren da ke kula da marayu da kuma marasa galihu na Islamic Education Trust, sannan kuma memba ne a ƙungiyar Salama Cooperative Ventures. Kamar yadda muka saba mukan tattauna abubuwa da suka shafi saya da sayarwa, cinikayya, abubuwa dai da suka shafi hada-hada na kuɗaɗe na yau da kullum, da burin cewa insha Allahu a nan duniya za mu samu nasara, kuma nan lahira ma idan mun je mu samu nasara. So akwai wani malami da muke tattaunawa da shi a shekarun baya, Allah ya masa rahama. Cikin tattaunawanmu sai ya ce abu ɗaya ne da idan ya tuna sai ka ga hankalinsa yana tashi. So sai ɗaya daga cikin ɗalibai sai ya tambaye shi, ya ce, malam menene wannan? Sai ce wani hadisi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa idza mata bani adam in qata amaluhu illa bi thalathin, that idan ɗan adam ya mutu dukkan komai yakan tsaya cik sai dai abu guda uku. Wato na farko shine sadakatun jariya, wato wani abu da wannan bawan Allah ya yi da zai ci gaba da bashi lada ko da bayan ya bar duniya. Wato ko rijiya ne ka gina, mutane suna samun ruwa suna ɗiba bayan ka rasu, aka ci gaba da amfani da wannan rijiya, ko masallaci ne ka gina, a'a wani abu ne ka yi da mutane suka ci gaba da amfana da shi, itace ne ka shuka, menene dai ka yi da zai ci gaba da baka wannan lada. Ya ce na biyu kuma hadisin ya ce ko kuma ilimi wanda mutum ya samu kuma ya karantar, aka ci gaba da amfani da wannan ilimi. Ilimi ne na boko ne, na addini ne, a wani fasaha ne, a wani abu ne dai wanda ya amfani al'umma, idan ka koyar aka ci gaba da amfani da shi. Ko kuma ɗa ne ko ‘ya da ka bari a bayan a doron ƙasa, ɗan nan kuma sai ya zama salihi yana taimaka addu'a. To sai ce wannan hadisin ne ya sa kowane lokaci idan ya karanta wannan hadisin sai ji hankalinsa yana tashi. So sai muka ce to don Allah a matsayinsa na malami ya ɗan gaya mana wani abu. Sai ya ce dukkanmu Allah ya ba mu dama mu samu waɗannan abubuwan guda uku, amma saboda rashin tunani da rashin kula da rashin lura da rashin hangen nisa, sai ka ga mutane da dama sun yi wasa da wannan daman. Sai ya ce idan Allah ya baka haihuwa, kuma ya baka dukiya, kuma ya baka rayuwa, to ya baka daman samun waɗannan abubuwan guda uku, amma sai kaga an yi sake. Wato idan muka ɗauka misali wurin sadakatun jariya, ba lallai sai kana da kuɗi da yawa sannan za ka iya yin wani abu, za ka iya assasa wani abu da zai yi ta baka kuɗi ba, ko da zai yi ta baka lada bayan ka bar duniya. Wato sai kaga wani ya ce a'a ai masallaci yake so ya gina, to amma kuma bai da kuɗi. A'a bawan Allah, ka duba da kyau, idan ba ka da kuɗin gina masallaci, yaya za ka samu wannan kuɗin gina masallacin? Sai ka fara daga nan. Ya za ka samu kuɗi? Sai ka fara komawa baya kuma ya za ka yi ka koyi sana'an da zai baka wannan kuɗi, ko ya za ka yi ka kafa wata sana'a da za ta baka wannan kuɗi, da za ka gina masallaci ka bari ya zama maka sadakatun jariya. A'a, idan wannan ya yi girma, to menene za ka bayar na gudunmawa na gina masallaci? Ba lallai sai ka gina masallaci kai kaɗai ba. A'a, za ka iya ba da sadaka
za ka iya neman wanda zai gina masallaci. Don manzala yana gaya mana duk wanda ya tarayya a aikin alkhairi yana samun ladan wannan aikin alkhairin. Wani ne za ka je ka taimaka ya gina masallacin? A cikin wannan ginin kai ma ka ba da naka gudunmawan ko na lokaci, ko na shawara, ko na ƙarfafa gwiwa na wannan ya je gina masallacin? Menene za ka yi ya zama maka sadakatun jariya ta wannan ɓangare? Idan duk ya maka yawa, itace za ka iya shukawa, wannan bai buƙatan wani kuɗi. Akwai itatuwa da dama, 'ya'yan itatuwa waɗanda in aka yi damina suna faɗowa, a lokacin rani za su faɗo. Idan aka yi ruwan sama, idan ka je gindin waɗannan bishiyoyin, sai ka ga ƙananan bishiyoyi suna ta tashi. A cikin waɗannan, ko da za ka iya gaya ma kanka ne, a kowane shekara za ka shuka itatuwa guda 5 waɗanda za su zama maka sadakatun jariya. Sai ka ga 5 a shekara guda, in damina ta zo itace guda 5, ai ba wani wahala. To rashin wannan tunanin ne shi ne matsalarmu. Wani zai iya shuka itatuwa guda 10 a shekara guda, wani zai iya 20, wani zai iya 30. Wani bai da lokacin zuwa ya shuka wannan itatuwan, saboda hada-hada na yau da kullum. Za ka iya ba da kuɗi kuma ka tabbata an shuka wannan itacen. So, 'yan uwana, mu lura mu duba menene za mu bar mu kanmu ta yadda nan gaba idan ba mu nan zai ci gaba da ba mu lada. In ka duba abu na biyu da manzala sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, idan mun mutu zai iya zama mana alkhairi ya ci gaba da ba mu lada, shine ilimi. Ilimin nan yana da abubuwa da dama. Akwai wani ilimin da za ka karantar da wani kai baka san ya ɗauki wani darasi ba. Idan kai shiru zai yi wuya ya ɗau wannan darasin. Idan ka buɗe baki kai magana, kai wa'azi, ka tunatar, kai ƙoƙarin warware matsala, idan ka lura za ka ga wani a wurin nan zai ɗauki wani darasi har bayan rayuwansa yana amfani da wannan darasin da ya ɗauka. Wato ilimi ne na wani abu da ka faɗa ko wa'azi ne ka yi, sai ya zama sanadiyan shiryuwan wani. Idan kai shiru zai yi wuya ya shiryu. Idan kai wa'azi aka ɗauka, Allah ya gaya mana fa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ka tunatar, ka yi magana, ka warware matsala. Manzo Allah ya gaya mana khairun nas man yanfa'un nas. Kada ya zama kai mai yin shiru ne kullum. Ga matsala ana tattaunawa, ka yi shiru ka ƙi magana, kuma shirunka ba wai da manufan cewa ka yi shiru ka saurari jama'a ba ne sannan kai ka kawo naka gudunmawa. Idan akwai matsala, ka duba ka ga ta yaya za ka taimaka wannan matsalan a kawar da ita. Idan babu matsala, ta yaya za ka yi ƙoƙari ka yi magana ko ka tunatar ta yadda jama'a za su farga idan ma sun zauna ba su yi wani tunani ba. To ɓangaren ilimi kenan. Ko ɗa ko ‘ya da Allah ya baka, kai ƙoƙarin ba su tarbiyya har ya zamana bayan baka suna yi maka addu'a. A yau wannan zamani da muke ciki, mun zo da abubuwa da dama ya zo tare da zamani. Ɗaya daga cikin matsalolin da muke fuskanta yau shine taɓarɓarewan tarbiyya. Za ka ga wani Allah ya ba shi arziki na ‘ya'ya, amma sai ka ga akwai sakaci da yawa, bai amfana da rayuwan waɗannan ‘ya'yan yana da rai ba, sannan ka ga bayan ya mutu ‘ya'yan sun manta da shi, ba su yi tunanin yi masa addu'a ba. So ba abin da za ka yi wannan sadakatun jariyan, waɗannan abubuwa guda 3 ɗin, duk a rayuwanka ne za ka samar da su, ta yadda idan baka nan za su amfane ka. Idan Allah ya baka ɗa, tun daga wajen neman aure da za ka samu ‘ya'ya, tun daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana abubuwa da dama da za mu yi, ta yadda za mu dace da wannan ɗaya daga cikin wannan abin da zai ta ba mu lada bayan ba mu a duniya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gargaɗe mu akan wurin
neman aure ka nema ma 'ya'yan da kake tunanin haihuwa uwa ta gari idan kai namiji ne. Idan ko mace ce an zo neman aure, to ke ki ƙoƙari tare da iyayenki ku samu wanda yake miji ne na gari, ba don komai ba, auren ba akan kansa yake ƙarewa ba, a'a akan yi aure ne da wani manufa. Menene wannan manufan? Menene wannan abin da kuke tunanin samu? Ta yaya za ku yi amfani da shi ya amfane ku a nan duniya da kuma ranar kiyama, wato wa'annan 'ya'yan? Tun daga wurin aure ga abubuwan da ya kamata a ce mutum ya yi. Bayan ya yi su, Allah ya ba ku ɗa, menene ya kamata ku yi tun yaron nan yana jariri? Ga abubuwa da dama da Allah ya ɗora, su ne ya kamata a ce yaro ya uba da uwa sun yi, musamman babban shine ba wannan ɗan tarbiyya. Ba wanda zai fi amfana da wannan tarbiyyan da ake ba 'ya'ya fiye da iyayen da suka haife su. So, tun yaro yana ƙarami za ka yi ƙoƙarin ba shi tarbiyya ta yadda idan ba ka nan zai zama maka sadakatun jariya. Bai yiwuwa ka haifi 'ya'ya ka sa musu ido sai abin da suka ga dama su yi, sai abin da suka ga ya dace su yi, ba kwaɓa, ba nasiha, ba su tarbiyya, sai abin da suka ga dama. To matsalan irin wannan rashin tarbiyyan shine, idan yaro ya taso ya ga sai abin da ya ga dama, to sai ya zama ya kai lokacin da kai kanka uba ko ke kanki uwa ya gagare ku a cikin gida. Sai ka ga a anguwanku duk sanda aka ga ya girma, sai dai ka ji ana waɗansu maganganu marasa kyau a kansa. To ya kake tunani irin wannan ɗa zai tuna da mahaifansa da suka haife shi har ya yi musu addu'a? To duk waɗannan abubuwan guda uku na sadakatun jariya, ko wani ilimi ne da Allah ya baka da kake tunanin zai amfane ka bayan ka mutu, ko 'ya'ya ne da Allah ya baka, to dukkansu sai ka yi amfani da wannan daman da Allah ya baka a lokacin da ya kamata ka yi amfani da shi, kafin ka samu amfaninsu idan ka bar duniya. So 'yan uwana, ina so mu duba da kyau, ka duba daga yanzu, ta yaya kake so bayan ka bar duniya ladan abubuwan da ka yi ya ci gaba da binka har ila yaumil ƙiyama. So insha Allahu za mu dakata daga nan, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya akan ta yaya za mu yi amfani da daman da Allah ya bamu, ko na ilimi ne, ko na dukiya ne, ko ta wani hanya ne, ta yadda za mu samu tsira a nan duniya da kuma lahira, ta yadda za mu yi ƙoƙari mu bar mu kanmu abin da zai ci gaba da amfananmu ko da bayan mun bar wannan duniya. So insha Allah idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.